Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatuhu jama'a, barkanmu da haka, barkanmu kuma da wannan lokaci. Ina mai baku hakuri ganin tsawon lokaci da na ɗauka ban ɗora muku bidiyo akan wannan channel mai albarka ba. Ina mai baku hakuri, sannan yanayi ne na lokaci da kuma wasu sungulloli da ba sa bari na, amma I'm very sorry. Ina mai baku hakuri da Allah ku yi hakuri. So a bidiyon mu na yau cikin yardan ubangiji na kawo mana wata hanya ce yanda zaka iya ɗora anguwanku ko kuma gidanku a Google Map. Misali ka buɗe sabon shago, kana so duniya ta sani kuma kana so a san cewar duk inda kake a duniya aka neme ka za a ji ka, ma'ana idan aka yi sacin ɗinka za a ji ka. So domin gudanar da wannan aikin kai tsaye dai na san me wanda yake tare da ni ya fahimci me nake nufi. Mu je mu a fara aikin. A 'yan uwa, kamar yadda na yi muku bayani yadda za ka ɗora anguwar da kake ko kuma in ce gidanku ko wata makaranta ko kuma wani abu makamancin haka a Google Map, akwai buƙatuwar ka shiga Play Store ka ɗauko wannan map ɗin da kuke gani, wato wannan Google Map shine na asali, shine na kamfanin Google, wanda idan ka ɗauko shi da shine za ka iya amfani wajen yi ɗora wato wannan abun. So wata wayan tana zuwa da shi, wata kuma ba normal Google Map take zuwa da shi irin wannan ba. So yayin da ka ɗauko shi za ka buɗe shi kamar haka, ma'ana za ka shiga cikin shi kamar haka, za ka jira ka ɗan bashi wasu 'yan sakanni wanda kai tsaye zai ɗan gama maka wani sacin. So kai tsaye zai wuce maka, so za mu ɗan jira shi. So ya danganta da yanayin network ɗinka. Kamar yadda kuke gani daga nan in ya buɗe maka, kowane fiskan Google Map yana buɗewa ne kamar haka. Yayin da ya buɗe kamar haka, idan kana bukata kai zoomin ɗin inda kake so, idan kuma baka bukata za ka bar shi a yanda yake. So kamar yadda ka sani, kowane Google Map yana buɗewa ne a haka. Kamar yadda kuke gani ina jihar Anambra State, sannan ina cikin garin Okka kamar yadda kuke gani a nan yanzu haka. But so idan kana so ka ƙara, so ya danganta da yanayin wayan da ke hannunka. So ya danganta da irin wayan da take hannunka. In wayan da take hannunka ya kasance ba irin nawa bane, ko kuma ba irin wayan da take hannuna bane, saboda akwai masu amfani da Samsung, akwai kuma masu amfani da iPhone, so akwai masu amfani da kananan wayoyi Android irin su Infinix da kuma Tecno. So yayin da zai aka iya ganin wannan wato wannan plus na kasan daban, ko kuma za ka iya ganin shi ba a nan ba, ko kuma wani abu makamancin haka. So yayin da bukatuwar wato yayin da ɗora wannan abun, kawai akwai bukatuwar ka ɗauko wato ka nemo inda plus ɗin nan yake. So inda ka nemo inda plus ɗin nan yake, za ka danna shi kamar haka. Idan ka danna plus ɗin nan kamar haka, so da zaran ka danna shi zai nuna maka guri kamar haka, wato ma'ana zai nuna maka Gmail ɗin da yake kai kan wato wannan gurin naka, wato wannan din naka daga nan akan map din naka daga nan. Idan kana bukatar canja, za ka taba kan hoton Gmail din naka. So idan ka taba shi zai kai ka guri da zaka canja. Kamar da kuke gani daga nan zan nemi in canja, ba da wannan zan bude ba, zan bude da wannan. So zan bude da wani Gmail daban. So kai tsaye zai mini sacin, wanda wato zan dora ne da wannan wato wannan Gmail din, wanda kai tsaye zai min sacin ya bude min fuska kamar haka. So daga nan za ku kalla wasu option guda uku. So kamar da ke gani, editing map, add place, wato write review da kuma add photo. So akwai yanda za ka yi editing din map idan idan misali ka bude map, ko kuma in ce ka dora place wato wani guri a anguwanku ko kuma a gidanka. Misali ka dora gidanka a duniya, so za ka iya editing ko ka canja hoto ko kai wani abu. Editing map za ka iya yin editing ɗinsa. Wato wannan kuma na biyu za ka iya wato ka saka guri, shine gunda za ka saka guri. Makasudin ma abin da muke amfani a kai, muke wato gudanar da aiki a kansa akan na biyun nan ne. Shi sai kuma na wato ainihin na uku waje wato review or writing review, za ka iya rubutu. Sai na hudu kuma wato za ka iya ɗora hoto. So kai tsaye dai abin da za mu je a gare shi shine kamar da ke gani, za mu shiga wato inda aka sa na biyun nan, at place. So misali idan har kana bukatan ka ɗora irin anguwanku haka, misali irin anguwanku ko kuma makaranta kamar da yadda na muku bayani, so zai buɗe maka fiska kamar haka. Yayin da ya buɗe maka fiska kamar haka, wa'annan bayanan za ka zo ka cike, wanda idan ka zo ka cike su kai tsaye, yanzu misali kamar yadda kuke gani, saka suna, ga category, ga nan kuma address full. So idan ka saka ga nan map, za ka je ka shiga cikin map. So kai tsaye dai mu je mu cikin aiki. Misali
zan zo zan fara saka suna. Misali zan saka sunan gurin kamar yadda kuke gani. Yanzu zan saka sunan gurin ne, kai ma sai ka saka sunan gurin da kake, ko kuma in ce gurin da kake so ka saka sweet home. So kamar da kuke gani sweet home, kamar da kuke gani zan zaɓi wato category, zan zaɓi category wato building material story. So kamar yadda kuke gani zan zaɓi address, kamar yadda kuke gani misali address wato Anambra, misali Anambra state Okka. So misali kamar yadda kuke gani, so ya nuna mini Okka sound ne ko kuma Okka Nigeria, ko kuma to a gurin da nake Okka sound ne sound. So category ya zauna, sannan nan kuma zan yi uploading din location inda daidai gurin yake, wato daidai gun da nake so in dora din. Wato daga nan sama za ku kalla akwai wasu nambobi wanda zai zama na cewa nambobin suna nan, kuma za ku kalla cewar idan na dora daidai gurin ya kasance a daidai gurin abin yake. So bari in ɗauko gurin, bari in ɗan je zuwa daidai gurin, bari mu gani. Wanda kai tsaye kamar da kuke gani daga nan ga daidai gurin da nake so in dora, wanda kai tsaye yanzu haka ina gurin. So because saboda yanayi, kamar da kuke gani, so misali zan dora daidai gun nan, misali a daidai wannan gurin, daidai nan dai shine inda yake a daidai gurin. Kamar da kuke gani daga nan zan dora wannan shine daidai gurin da nake. So zan danna wannan alaman, wato zan danna wannan alaman OK kamar da kuke gani. So idan na danna OK ga daidai gurin ya hau, so kusa da diamond visa a gurin yake. So kamar da kuke gani akwai buƙatuwar idan ina so in ɗora phone number ko kuma website, so zan danna wato nan gurin. Idan zan saka phone number ko kuma wani website dina ko wani abu dai makamancin haka, da kuma irin date din da suke wannan, idan ina buƙatan in saka, so zan iya saka da irin awa da suke tashi. So misali ko hoto ko wani abu dai, so zan saka yanzu misali mu kaddara ana tashi suna Sunday ba sa fitowa, Sunday close, zan bar shi a haka. So sannan kuma zan bude Monday suna fitowa, ko kuma a ce bari mu gani Monday, wato Tuesday, Wednesday, yawwa. So kamar da kuke gani wayannan ranaku guda, wato wannan ranaku guda 6 suna fitowa a ofin 24 hours. So kamar da kuke gani zan bar shi a haka. So kawai idan na bar shi a haka, so kawai na riga na bar shi a haka. So ga nan gurin kuma kamar da kuke gani, idan ina buƙatar ɗora hoto a daidai nan gurin, so zan danna daidai nan gurin ɗora hoto. Amma yanzu ban buƙatar ɗora hoto, sai zuwa nan gaba zan ɗora. So zan danna alaman don ɗin nan da ke sama. Idan na danna alaman don kamar da kuke gani daga nan zan iya saka phone number wanda za a iya tuntuɓan su akai ko wani abu makamancin haka. Wanda misali bari in gwada saka wannan phone number, bari in saka wannan phone number kamar yadda kuke gani. So kamar da kuke gani na saka phone number, sai website idan ina da website, ko kuma idan suna da website nasu wanda suke sai da wato wannan abun, zan iya sakawa. So amma duka babu bukatan saka wannan abun. Idan har kai kana da website wanda a business ɗinka kake so ka saka, wanda ko da ta website da iya tuntuɓan ka, so zaka iya sakawa. So kawai ni wannan bani da bukatar saka wannan, kawai yanzu na riga na gama komai. So idan na riga na gama komai, ya kasance na gama komai, so zan danna wannan gurin. So da zarar na danna zan dan jira ya dan yi searching. So kamar da kuke gani ya riga ya yi searching. Kamar da kuke gani, thank you for sharing and helping order on the Google Map. So kamar da kuke gani, wato sai dai akwai abu guda ɗaya wanda na manta ban gaya muku ba. Za su tura sako ta Gmail ɗinka. Idan har sun karbi wato abun, yakan dan ɗauki lokaci, wani lokaci yakan ɗauki 24 hours, wani lokaci kuma yakan ɗauki wasu yan awanni, ko awa 5 ko awa 6 ko kuma awa 10, ya danganta. So abun yana dan ɗaukar lokaci wani lokaci.
idan har ya kasance ya ɗauki lokaci to akwai buƙatuwar dole sai ka ɗan jira. za su tura maka sako wato ta Gmail ɗinka. idan sun tura maka sako ta Gmail ɗinka so sai ka yi kokari ka je ka yi clicking a kai, za su turo maka sakon congratulations sun karbi wato wannan abu. So wannan dai shine takaitaccen bidiyon da nake so na yi mana a yau. Kada ku manta yan uwa, kada ku manta kuma ku danna wannan channel alamar subscribe. Kamar da kuke gani, welcome to the location guys community. So kamar da kuke gani wato yayi successfully kenan. So wato wannan anan zamu dasa aya, anan bidiyon zai tsaya yan uwa. Kada ku manta mu kasance da ku a bidiyo na gaba. Don nan nake ce muku wassalam.